Monero kaman kowane kuɗi ne na yanar gizo, misali Bitcoin. Yana aiki ne ba tare da mutum ko banki ba tsakanin mai turawa da kuma mai karɓa. XMR yana kan gaba wajen mai da hankali akan mu'amaloli masu zaman kansu da kuma kare kai daga gurin gwamnati ko kuma wani mai neman tantance bayanai da aka samar da su yayin gudanarwa. Yawancin kuɗaɗen intanet misali Bitcoin da Ethereum suna aiki ne da buɗaɗɗiyar blockchain. Ana iya tabbatar da mu'amalolin da kowa ya yi a duniya da su. Hakan na nufin adiresoshin da aka yi aiki da su domin karɓa ko kuma turawa za a iya haɗa su da masu shi na ainihi na zahiri idan aka bi diddigi. XMR a ɗaya ɓangaren yana amfani da dabarbaru, fasahohi, hikimomi da sauransu domin tabbatar da cewa an ɓoye bayanan masu amfani da shi cikin sirri. Ko da ka tura ko ka karɓa ko ka adana, babu wanda zai gane kai ne a zahiri. Ku biyo mu a nan gaba za mu yi magana akan wasu abubuwan da ya shafi wannan cryptocurrency na Monero.